Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan gata ne a gurin Allah, shine wanda idan ya roki Allah madaukakin sarki yake cewa ya kai masoyina, kai ne wanda idan ka ce in baka zan baka, kai ne wanda idan ka ce in yi zan yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda idan ran shi ya ɓaci, idan ya zubar da hawaye, Allah madaukakin sarki yake turo mala'iku yace ku tambaya me yake damun masoyina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai nema a gurin Allah ranan da babu wanda ya isa ya nema, ranan tashin alkiyama Allah madaukakin sarki yace an baka. Shine wanda zai roƙa, Allah madaukakin sarki yace ayi. Shine wanda ya roƙan ma al'umman shi rahama, yace Allah ka musu rahama, Allah madaukakin sarki yace an yi. Shine wanda idan ka roki Allah ka ce ya Allah ka bani dan matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a gurinka, Allah madaukakin sarki zai bayar. Shine wanda duk wanda ya rike shi to Allah madaukakin sarki sai ya rike shi, duk wanda ya mai biyayya Allah madaukakin sarki sai ya so shi, duk wanda ya so shi Allah madaukakin sarki sai ya so shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda idan ka rike shi to ka samu hanyar zuwa ga Allah, idan ka so shi to ka samu soyayyan Allah, idan ka bi shi to ka bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yayi biyayya ga Allah madaukakin sarki. Allah ka samu a cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik